Mixed by Alan Waka. OVA the creator. Ta fito daga gidan mutunci, kowa ya ce tana da kirki, kuma gashi ta iya girki. The way she cook abun mamaki. When I smell that pepper soup, na ji ƙanshin farfesu, ga kaji a soya su, haɗa mana pepper soup. Nobody, no lady can cook like you. Nobody, no lady can cook like you. Abincinta da daɗa, na ji ƙanshin magi da ɗanɗanon magi, kai ta iya sa magi, na kamfanin magi, ko in ta haɗa furuta, ko slow ko semosa, jinja ko kuma boga. Ta fito kuma ta sa hijabi, when she talk kuma ba ta yin zagi. I like the way she smile, yarinya kirki, kowa ya ce tana da kirki. When I smell that kuka soup, yau za mu ci kuka soup, ga kaji soya su, haɗa mana kuka soup. Nobody, no lady can cook like you. Oh, I call this one 2 by 2. Ga zoɓo, ga ginger juice, ga suya da pepper soup. You dey give me 2 by 2, and I love the way you do. You dey give me 2 by 2. Now I want to make you mine, and I want you be my one. Cause I taste the way you cook, and I love the way you dress. Most of all the way you smile, and I love the way you do. Ta fito daga gidan mutunci, kowa ya ce tana da kirki. The way she cook abun mamaki. Ta fito daga gidan mutunci. When I smell that taushe soup, na ji ƙanshin taushe soup, ga kaji soya su, haɗa mana taushe soup. Nobody, no lady can do like you. Oh, she called me her number 1, and she said she liked my song, and she loved the way I talk, and I love the way she dress. So fine, just like Zara, sararin samaniya, sama da duniya, look like sarauniya. Ta fito daga gidan mutunci, kowa ya ce tana da kirki. The way she cook abun mamaki. I like the way she smile, yarinyar kirki, kuma ga shi ta iya girki. When I smell that potato soup, na ji ƙanshin kuka soup, yau za mu ci taushe soup, ga kaji soya su, a haɗa mana kuka soup. Nobody KD Production.